'yan mata lafiya kuwa? Kin san iriyan nan kuwa? Akwai damuwa fa iriyan nan yaya na ganki haka. Wallahi ta kawata nake jira tuntun ta zo da ni ina ta jiran ta har yanzu bata zo ba. Amma fa ya kamata ki bar layin nan dan layin nan akwai hatsari. Amma ba za ki dan ba za ki dan ban nan banki. Baka lamba ta kuma? A'a, dama an ce mun kuma za haka kuke. Sai so shi so ba wani ba ko ba wani lokaci. To, balan duba zan gani. Okay. Amma dan wani ɗaya yaki. To nan layin sa wani nake. Na ne layin sa wani. A wata area yake ni dai sani wa kuma ko ne a nan layin. In ka je ta can masallacin Juma'a nan nake. Central Works? Okay, to shi ke. Amma nan ba ki jin tukkan ba nan ban tukkan. To shi ke na zan. You show guys. Spyro and only her life. See a educate surprise. Da ke gani cike da murna nake kaji. Me ba bayan nan da gama na haɗu da ne ka ga ta wani haɗin kai kuwa. Ba yi ba ganin da nake amma ma fa ka ce kalin gabi dai a hankali ka san in matan zamanin nan kwata-kwata sai a hankali yanzu za ka mene su da ko ma dai me za mu je wai na wannan tare ne tun ɗazu muna ta jin yunwa ta kulle ɗaki ta da barci wai yare yanzu nan fitan sami yaro wanda gan shi da kuɗi in kwace in je in ci abinci kai ba wai ai tana yi da hakan ka je lallacin kulle ɗaki kuma kin san muna jin yunwa Dama ni zaka ku ce ku da ku aje ganin ga kamga abinci kuna ci kowa ya fita ya je ne. kai kan raina wani wayo sai ki tafi yawan ki akwai abinci a ciki ba wai babu ba Dama kun aje ne da nan dafa muku. Tun ta matsayin kanku ake ji bikin banza. lafiya ya na kan ku zugun haka ya dama akwai dan kasan bari in faɗa dan me kan magana oke da zine wai ya zo ta yarinya wai ya san ta ku what kana ma da hankali kuwa so this is the first and last kai da kawo mana wata maganan aure cikin gidan nan to ba da wani me lokaci ne ba da wani amma ban ma wata tambaya mu ka ga na yi aure a gidan nan ba kai ba ban yi aure ba amma maganan me ka ji mana yi kudin hayan ma gidan nan ba biya ba na ma wani magana ne ba wani da kace ba za ka sake mai ba maganan aure ne ka ɗauko kuma ka ce da ka yi to dama zuba ma ido ka je ka yi in hakan ne mafi alkhairi Allah ya tabbatar ka je ka yi ina kana da kuɗi ka ajiye abin da ka ajiye shikenan je ka mu gani to dama ya maganan gadon nan kuma okay daman saboda gadon ne kake ganin aure kai a mai sauƙi ne a wajenka saboda wasu 'yan gonaki da aka mata aka bar mana ko fili ne na ce ma ga iya naka kuma ka zuba ma'aikata ka je in ma sayarwa ka sayarwa kowa ba ruwana wa zai zo ya kuka gaba ba ni bane ni kana gani ina da nawa haya na bayar sai abin da na samu muke kawo gidan nan muke ci da wanda nake noma in kuma da ka siyar gashi ka dai ka siyar waye damuwar waye ka gani ka sake ma zuwa mun da wannan magana inda aka siyar kakkai shawara da ni this is the first and last ko me da ka je kai kanka ne mahaifinki ba zai miki mummunan zane ki
Baba lalla tashi mu je mu nemi abinci. Wannan yarinyar ta zauna sai wani kwalliya take yi gashi rana tana so ta yi. Kwaji da shi kan fa ake ji. Assalamu alaikum. Kai Ji ubanwa. ji ubanwa. In ji ubanku marasa kunya fitsararrun yara kawai. Wuke zaki. Karki abin da zai faru. Kai kake neman ta? Lafiya malam. Ku ban wayoyi na da Allah. Zo ka iya wani. Hello baby. Kai sun kwace ma waya. Babu damuwa zan dau mataki akai. Shikenan. Tabbata ban da ci zai aka ba wannan. Ani kalar ta sa nake gani kuma na rama shi. Ya wannan ne kamata ba. Na rama Amma yanzu kai wani mataki kake ganin za a ɗauka kan magana. to ka gane ne abin da ka duba da kamar yana so ya kwace ni ka gane tunda shi ba uba na bane ko ba kama haka ne ka samu ka sa baki akan maganar sai ya ce zai Zan je zan ƙara yi ma tunani a kai zan ba ka shawara. Ai ana wani wani Aboki kenan. Wallahi. Amma ya maganar takaddun nan da na baka. Ai suna nan a aje dama inda ka ce in aje suna tsaye na aje. Ka tabbatar ba za a samu wani matsala ba. A insha Allah ba za a samu matsala ba. Allah ya ga. Amma ka san me yake damuna? A ni ai ba sai kafa na yi. Wai yanzu yaron nan nake dan mai tanadi saboda gaba akan wannan filin. Yanzu ya zo mun da maganan nan. Wai shi aure yake sanyi a take-takensa da yi. Inda bullun a zai cire nashi a bashi takardun sai dai ya sai da filin shi. Sai na kai baka yi auren nan ba shi kuma sai ce zai aure. Abin da na yi. Kuma da ka san me? Akwai wasu takardu da nan cikawa a banki saboda wasu kuɗi na da ɗan magani. Garin rike caki cike da damuna. Karkara mutu ina nan na ji. Ina ga shi ma zai kana gidan zai zo sai ka ɗan jajja hankalin shi. To karkara ba zai. Ai kara mu ni bari mu. Sai ka dawo. oke me tunanin wannan mutumin kenan na gane abu da yake Yawwa kuna zuwa amma in kuka zo kawai ina gida sauran maganin duk dami a gida ku da ba damuwa akwai ku samu a gida yanzu fa don ban da lokaci na ce musu zan je wani waje oke in ka zo kai ku taɓa ni Malam. Wai wannan. Ka san shi ne? Ikon Allah. Kun san shi ne? Kai ba wanda ya san shi a ciki. Kai? subhanallah Ya mutu fa? Hasbunallahu ni'mal wakil. yanzu dai kun kashe shi kenan Wallahi ban san me ya faru ba. Waye kashe shi? Kan mu ba wanda ya kashe shi a nan. ya kun kashe shi Ina zuwa ni ban tsaya ga ta faru ba.
ina zuwa ina zuwa dan dawo me ya faru kuma fatan da ai ka fita ka bana a cikin wannan damuwa kai me yake faruwa What it means? If I start my own now, certificate where you no get, you go sell a rat chopper. Respect is reciprocal. Sorry. I'm Uriah. Respect yourself and download the Ogbonge Comedy Plus now.